Yaro karami ne. What have we done? Kun ga kalar fasalan mu kawai, kalar fasalan mu kawai. Kun ga kalar yanayin mu kawai, yanayin mu kawai. To dai ga maso yaran zan wake kuma ba wasa. Ya ga fitausi soyayya ce Allah ya haɗa. Ga makiyan ku suna fama, suna fama. Ni nan shawara gare ni, duk kama duk makiyan ku tare su dama burin su suka dawo. Da muke roƙon Allah ya zabi da su. Allah ne muka sa a gaba, shi ne muka sa a gaba. Su makiyan nan dama ba sa so a wurin nan ayo. Ya fitausi soyayya Allah ya haɗa da makiya ko bakin su babin da za ma za yi, babin da za yi. Bakin makiyan ku share su, dama dai burin su gan ku abin da suka da ku. Kuma dama kun rike Allah ba dare da rana, ko mu ma din abokai mana ta yin addu'a, tilas ne ya bani, tilas ne ya bani. Kuma ba wasa ba kariya soyayya din, a cikin soyayyar nan na hango babu yaudara. A cikin soyayyar nan na ga babu cin amana. Allah ne ya hada dama, shi ne ya hada. Du makiyan ku ba za su raba ba, babu mai rabawa. Ni dai yaro ne karami kuma sannan addu'a ba za mu yi da mu da masoyan ku. Duka gaba ɗaya za mu yi taro ranar bikin ku. Allah dai ya kai mu zuwa ranar nan. Makiyan ku ba su mamaki dinki shadda sai mun sha, shagali sosai kuma ba wasa dinki shadda za mu yi. Shagali kuma ba wasa makiyan ku gaba ɗaya duka ku take, ku take su kar da ku gwada musu wasa, kuma ba wasa. Ni dai yaro ne karami haba, ku taka, ku taka rawa haba, ku taka,